san Najran ta yi gini ta fage da jiran tsammanin ran da za ta gashi soya yake. Sanadin ƙauna ta gina dage na yiwo aniyar inda kyakkyawan ne zan soge wanda za ya taɓa min kina shirin samai koge ki fito na jiran ki rike alƙawari karkin goge. Wanda ni har yanzu tuwa nake gani ga kabariya na kina zauce zuci ta jiki ki mun farciya na ki ko zan yarda ciki kike dan na gaskata so dan uwan ajale shi dai yake.